kwanakin guda 10 da za mu shiga kwanaki ne masu girma, kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne wanda ya kamata mu mai da himma a kansu. Na farko dai alal itlaq har shekara ta dawo babu wasu kwanaki guda 10 da suka yi girma da ɗaukaka wayannan kwanakin guda 10 na Zulhijja gaba ɗaya har shekara ta dawo. Shaykhul Islam Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad yake cewa an tambaye Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah aka ce da kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja da kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadana wani ya fi falala. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce amma yana kula da yini da lokacin da rana ka fitowa ko lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da rana ta faɗi 10 na Zulhijja sun fi. In kuma ana kula da daddare ne to 10 na azumin watan Ramadan na ƙarshen azumin watan Ramadana sun fi. Domin babban abin da ake bukata cikin gomomin a waɗannan 10 da za mu fuskanta cikin yini yake, a 10 na Ramadana kuma cikin dare yake. Babban abin da ake bukata cikin nan shine ranar tarwiya da ranar arfa da ranar layya, duk waɗannan da rana ne ake, da rana ake hawan arfa, da rana ake layya, da rana ake zuwa mina. Su kuma Ramadana abin da ake nema da daddare yake shine lailatul qadar, ita kuma da daddare ake samun lailatul qadar. Don haka waɗannan kwanakin guda 10 bai kamata mu yi wasa da su ba, ya kamata mu kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana muhimmancin su, yayin rantsuwa da su a cikin Qur'ani yace wal fajr wa layalin ashar. Imam Ibn Kathir ya ce layalin ashar sune ayyamul ashar, wa'annan kwanakin guda 10 sune Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yace ma min ayyamin al-amalu salihu fiha habbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil ashar فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل وقراءة القرآن. Annabi sun sai ce babu wasu kwanaki da aikin kwarai ya fi soyuwa ga Allah kamar wannan kwanakin guda 10. Ku yawaita tasbihi da tahmidi da tahlili da takabbara da kuma cewa la ilaha illa da karatun Qur'ani. Zaka ya kamata mu yawaita mafificin abin da Annabi ya zaɓa muna kenan, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mu ta kuma yawan karatun Qur'ani a cikin su. Annabi sun ya ce wannan aikin mu yawaita yi ne a ciki domin Allah ya fi son ayyuka a ciki. Mu yawaita sada zumunta, duk wani abu da yake aiki ne, kuma ka kula falalarsu tana a rana ne. Zaka ka yawaita wa'annan ayyukan da rana ya fi ka yawaita yi da daddare, kuma da ke azumi qiyamul layl ta fi yi da daddare domin dare shi kuma ya fi yini a lokacin azumi. Saboda ya kamata mu kula. Abu na gaba wanda yake so yayi layya in wa'annan kwanakin guda 10 suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Ummu Salma kada ya dauki komai na gashin jiki nayi gashin ko ina, sannan kada ya dauki komai na akai fatai. Zaka duk wanda zai layya ba zai ɗibi akai fate ba, ba zai ɗibi gashi ne ba. Da wayannan kwanakin 10 sun shigo, kila sun riga sun shigo tunda yanzu da dare ne, an ga wata sun riga sun shigo, don haka mutum ba zai yi ba. Na abu na gaba shine mafificin yini a cikin su gaba ɗaya ma duk a rayuwar duniya shine ranar arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khayru yawmin tala'at alaihi shamsu yawmu arfa. Mafificin yinin da rana ta fito ma shine ranar arfa. saboda haka yace wa khayru ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi yawan abinda mafificin abinda ni fada ni kuma da annaba kafina a wannan yinin shine la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka ran alfa a yawaita wannan addu'a ta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wadan mutane a sanar da su, mai masallaci yawa mutane wa'azi a masallaci su dinga karantawa, mai kafafen watsa labarai ya faɗa mutane a kafafen watsa labarai, mai Facebook, mai Twitter, mai duk wani waje na sanar da mutane, ya sanar da mutane cewa ga abubuwan da annabi sun ke karantawa, ga abubuwan da ya ce a karanta yana da muhimmanci. Sannan cikin wayannan kwanaki yana halatta a daga sauti da zikiri. Su an samu Imam al-Bukhari ya kawo cikin Sahih al-Bukhari sahabbai Abdullahi bin Umar da Abu Hurairah in wayannan kwanakin 10 suka shigo sai su shiga kasuwan ne suna Allah subhanallahi walhamdulillah, suna yi mutanen kasuwa na ansawa, suna yi mutanen kasuwa na ansawa. Haka Imam al-Bukhari ya kawo cikin Sahih al-Bukhari Abu Ja'far al-Baqir ya ga masalla cikin masallaci sai ya daga sauti yana yi, sai mutane su jiya su ma su daga sauti suna yi. Haka wannan zikirin nau'in kwanakin guda 10 ana son a daga sauti da shi, ana son ka faɗi kowa ya jiya, ana son ka faɗi sosai yadda jama'a za su ji su dinga yi. Haka a masallaci an ga masalla wani yana iya yi na kusa gare shi jiya, na kusa gare shi jiya shi ma ya ɗauka a yi. Sannan yanzu muna da amsa kuwa sosai, misali wanda ya rubuta a Facebook kun ga ya watsa kowa ya jiya, wanda ya yi a Twitter mutane da yawa su ma za su sani za su jiya. Don haka a watsa ya kasance an yi, wanda ya buɗe baki kaji yana yi, ko cikin kasuwa yana da salaf, Abu Hurairah yana haka, Abdullahi bin Umar yana haka, kuma sahabbai ba su yi musu inkari kuma sun tabbatar da su akan haka, wanda ke nuna cewa yin haka wa'annan kwanakin abu ne mai kyawo. Abu na gaba shine layya. Layya tana da matukan muhimmanci a musulunci, har ya kai ga cewa Umar yana cewa duk wanda adda yalwa yana da dukiyar yin layya yake layya kai ya tafi masallaci, mun ba mu bukatar mu gane masallaci, an ba shi hutu ya tsaya gida, saboda layya tana da matukan muhimmanci. Sannan kudin layya ya ce rago naira 50,000 ko kaza
wannan naira 50,000 in duk abin da ka yi da ita na neman lada bai kai wa ladar layya in ka sai rago ka yanke da ita in ka dauke da ka ce wannan 50,000 bayan sai abinci in raba mu makwabta na in raba mu yan uwana ladar da zaka samu bata kai ladar da in ka sai rago ka yanke na layya ba ka raba musu naman sai haka babu wani abu da za a yi da kuɗi da ya kai falala da daraja ailayya da su sai haka mu wanda ke da ikon layya ya yi kokarta ya ga yayi layya wanda bai iya sayan rago yana halatta hada mutum bakwai sai saniya ko a sai raƙume sai ya kasance an hada an sai an yi kuma an yi saboda Allah an ci an yi sadaka an baiwa talakawa an baiwa mabukata muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi ayyukan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi karbabbi sai akwai tambayoyi da muke ansa malla ya ce ko bai da mata muna da tunanin cewa wanda kalayya shine mai mata dai kalayya wannan tunane ne wanda yake ba na kwarai bane kamar yadda ake da tunanin cewa wanda adal ka wani tambashi kan je zan mamaki wai ana biyan wanda bai da mata sallah ni iri ne wanda bai mata me alakar sallah da wanda adda mata me alakar lada da wanda adda mata akwai yan abubuwa da aka kekkera da yawa na cewa wanda ya mata da sauransu wasu mafi yawan su ba su inganta ba amma aure shi ma ya tashi falala tai daban wallahi